sannan uwar gida har aljanna gona ke da banci. Sannan ka mai gida ɗan aljanna gona kai daban ne. Uwar gida sarautar mata gare ni ke ce ta farko, mai haƙuri haɗa da ladabi, hakan ya sake kai ya karko. Sarauniyar cikin fadata an tambayan na ce ke ce, komai na ki yayi babu yara, lalle kwake ta daban ce. Farin ciki na ko da yaushe silar sake din nan ce. So na baka kuma ka karɓa, ka adana cikin zuciya. Zana bi ka komai ka furta, garin ka zana nuna juriya. Ina gidanka bana barinka, duk tsanani ko wuya. Sinadarin numfashinka a zuciya ta yi kwance. Akwai wuya samun irinka, kullum kai ne nake zance. Zauna daram kafa da ke miƙe, yar aljanna daga ke ba kariya. Sunan ki na kasan raina ya zauna ya ki yar kairiya. Ki shirya mai zaman fira domin gare ni yau da labariya. Ki yi nishaɗi na ke buriye, fuskar ki ta ciki da annuriya. Na gode Allah da wannan rana, hagun mai da ke babbace.